Fasa yankewa dan China nan hukunci da aka yi yau a kotu yasa mutane suke tunanin kamar kasar China ta shigo wannan case din fa. Waɗanda ba sani ba, yau ne aka yi zaman kotun da ya kamata a ce an yanke wannan dan China hukunci bisa kisar ummita da yi da gangan. Ana shirin yanke hukunci sai lauyan da ke kare dan China nan ya ce ai fa baya jin turanci. Wanda kowa ya san da cewa ƙarya yake yana jin turanci, kawai an kawo dalili ne saboda daga zaman kotun. Mutane da yawa sun ce a'a to da wani yare kuke soyayya da ummita, ko dai tana cin Chinanci ne bamu sani ba. Kuma sannan mutane sun ce ai ya taba zuwa kotu kuma da turanci ya magana a kotun. Sannan kuma mutane sun ce to ai tunda baya jin turanci ta ya aka yi lawyer nasha suka yi communicating da shi dan China har yadda zai masa aiki. Domin dai baka jin yaren mutum ta ya za ka yi communicating da shi har kaza dai har ya gaya maka matsalar shi haka ne zaka kare shi a kotu. Wasu kuma suna tambaya ta yaya ma za a zauna kotu da wanda baya jin turanci. Me yasa kotun bata bincika ba kafin ai zaman? Wasu kuma idan su gane musu hannun fadan China nan babu anko a hannun shi. Sakamakon duk wanda ya laifi za a kai shi kotu, daure hannun shi ake katamau da ankokin na a shigar shi kotu, amma shi hannun shi a kunce yake ya rike file din shi. Me yasa ba kulle masa hannu ba? To dai a takeice an kansile zaman kotun yau, an sa a nemo min da zai fassara turanci, zai fassara Chinanci zuwa turanci tukunna a zauna a shari'a. Mene ra'ayinku? Kuna ganin da cewa akwai danshi rashin gaskiya a wannan magana, ko kuma kawai haka dai abin yayi faru ne kawai babu yadda za a yi? Allah ya samu dace.